tsinci mahaukaciya kai amfani da ita ka tabbatar mahaukaciya ce da take hauka tubura za ka aikata hakan daga farkon dare zuwa tsakiyar karka yadda a samu matsala ko da ta sauyin ra'ayi ce bayan kabarna domin abubuwan da za su biyo bayan hakan a kanka ba masu daɗi ba ne. Na san ba zan mutu yanzu ba, a jikina nake ji zan yi tsawon rai. Ka fa lissafa kanka a jerin attajirai idan har ka yi abin da muka saka mahadi. Shi kenan boka, yanzu me abin yi? Ba ma bukata, su za su ba mu abin da za ka ba mu. Je ka! Sukun, sukun! Sukun, sukun! Sukun, sukun! Sukun! Bukata ta biya!
Allah ne ya sauka uwar yau ga ɗa ga uwa a kwance inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawa Allah. Yawa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka mutu ba. Ko da ɗan an haifa. La haula wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Wayo Allah. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Taho bawan Allah, taho bawan Allah. Bawan Allah, taho bawan Allah, taho Allah. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Namiji ne kuwa namiji ne. Namiji ne, namiji ne. Wayo Allah. Allah ya raya ka, Allah ya raya ka, ka shigo hannu na gari. Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka. Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka. Kuma Allah ya ji kai. Allah ya miki rahama, Allah ya tafi bakunci. Wayo Allah ya raya ka. Ko daga ina take, Allahu ya alamu. Kai kuma Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji. Wayo Allah. Daga daga zuwa duniya ya fara tsotson hannu. Yunwa ma yake ji da koyaya dan Allah ba sani. Wajo Allah za ka ci. Sanin nan. Yunwa ina. Yunwa ta addabe ne, yunwa nake ji. Ne na zan samu abin da zan baki. To akwai Allah fita kumbura kai ka samu min abincin da zan ci. Yunwa nake ji. Ko bara kai ka samu dan sa a bakin salati. Allah ka taimaka min da abinci babu mace ba ta da lafiya. Don Allah. Kai nan gidan shi ne gidan rainawa ka? A taimaka min. A ce min da karan.
Hello? Direban tasi ɗinka ne a layi. Shin ko zan iya sanin kana daidai ina yanzu? Ka ina ba wannan layin ba ne, ka saba lamba. Baka kira taksi ba? Hello? Hello? Dan Allah kai haƙuri, na samu kuskuren namba ne. Ban farga ba sai yanzu da na duba, ya haƙuri da Allah kaji? Ba kuskuren lamba ba ne. Ni ne wanda kake nema. Ni ne. Dala a kusa daga nan inda kake. Dala baka ɗan jin wata 'yar busa sarewa tana tashi wani ɗan busa tabbas ina ji kaɗan kuwa haka. Yau idan Allah ɗan duba mun a ina ne gurin waye wanda yake busawa? Tabbas na ga wata matashiya tana kaɗa jita cikin ƙwarewa. Ita ce, don Allah daidai yanzu kana daidai ina kake yanzu. Hello? Baba su yan mata, ki ma raba stick din za a baki. Para sallama. sarkin gurbi. Sarkin gurbi sai gobe. Allah ya kai. Mun ba kudin nan za a ci. Yawo kake yi da ita ko kuma ka iya kada miki ji?
Yanzu ka bari sauri nake makaranta zan tafi. Idan gobe mun haɗu sai ka yi ma. To sai Ke momi, ina kika je kin san lokacin tafiya ki makaranta yayi. Amma dai kin san ana jiran ki direba zai kai ki makaranta ta mai hakuri ko? Mama ki hakuri garin je. Ka ci mun yarinya wani irin ki ya hakuri. Ki wuce ki je ki shirya makaranta ta mai hakuri. kaddarar shi ki bi sa'an zaki gane aiki na nazari ne yadda duniya muke kwana da tashi ba da bai ki sanna ba ni ma ban san ki ba lokaci ya hada mu kaddara ce ta sani rayuwa zuciya da labari ta harka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zane zayyano su kan harshe sun fi karfin dauka kowa rubuce sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance farin cikin kinawa damuwar kitawa ki ɗaya da ke tunawa kaina ne mantawa saki farin ciki ne aiki na yau ki shiga damuwa ta ya zan ba wai zuciya ta nutsuwa bar fushi yar uwa sanda kika ce ni naki ni ma na ci da ke hakan a bayyane siri na ranki kin ci zaki zayyane ni ma na ci na waza na baki yau kin yi fushi da ni ciwo nawa zai ban magani dan Allah ke bar fushi dan hakan yana sani dimuwa tattaka mu je mu dawo da rawa mu kai mu kawo shirya za na kai kiyawo saki alilo mu shillo murmushi ma sadaka ne
soyayya kwasunna ne na yi miki laifi ki yafi na durkusa akan gwiwa ta yar uwa. Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma bacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana marayu da kai, sai dai na ɗauki kaɗan uwana ba dalilin da zan fushi da kai. Mommy, wai kin kwasu hada tattara kayan nan hadda takaddun makarantar ki kuwa? A'a. Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yo sako, ya turo direba zai dauke mu tafi shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki hadu ba? Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko? Yayi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna. Babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba ki son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba ki son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki zo mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye zaki yi bayani zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yawwa. Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan momi transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi. Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, kuma zai tafi yadda ya kamata. Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer ke. Ya matsa gobe a tafi nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi. Wato kin san me guba aka sami shi a cikin abinci. Guba? Sakamakon haka
kaddara za ki ɗauka. Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya guri. Amma ka tabbatar da ya mutu. Dr. Mahmudu ya mutu. Mahmud dina ya mutu, doctor. Ka tabbatar da ya mutu. Zaki.
Doktor, ya mutu ko? Sai da ne kokari in hana ki wannan tafiya amma abin ya gagara. Doktor na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kan shiga kai shi ya kawo kan shi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba doktor. Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta damage kwata-kwata ba za ta gyaru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk da baki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka haka akwai cutarwa? An cutar da yaron. Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, Doktor? Shi ba ɗan kowa ba ne, kuma shi ba kowa ba ne. Wani ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa. Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Abu ɗayan ka samu sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi.
son tafi da Mahmud. Saboda me? Haka kawai na san me yasa ba ni ma ni kawai ina son tafi da shi. A'a, Abba Mahmud da Allah mu daina maganan nan. Me maganan da hankali zai dauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya dauka ba ka daga nan har wata uwa duniya China? A'a da Allah. Kawai kai kai tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fa sa'a ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe. To shikenan. Naji. Na haƙura kafin ni ma zuwa ce an hana ni tafiyar. Ya dai fika. Bari in yi sallata. Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a. To, wai tafiyar hau kwana nawa za ta ɗauka ne? To gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu. To shikenan Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota? Kaina ne yake min ciwo. Shikenan. Sai mun yi waya kenan. To Allah ya kiyaye, a da lafiya. Ni zan zo in tafi abin da nake so yanzu da Allah ki kula da shi yadda ya kamata kin ji ko? To laifi ne don uba ya ce a kula da ɗansa? Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunani na ba wanda ya kai ni san Mahmud kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe. To shikenan ki haƙuri. Ku tashi mu je. Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba? Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka da. Kar ka damu. Ki kula da shi kin ji? Ba Alhaji ni shi kenan ban da aiki sai kula da shi. A ɗaki ka faɗa yanzu an fito ka sake faɗa kuma. An kai kayan mota ko? An saka komai ba abin da aka bari a ƙasa. Sai na dawo. Allah ba da sa'a. Amin. Kawai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Haka ne. Zauna. A makaranta wa ke kula da kai. Assalamu alaikum. Sister? Sorry da Allah gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne dan tsaye da ni a gida. Okay, to ki ba sa guri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse. Kai, Hasina, ki ce yau manyan baki ne a gidan namu. Wallahi ko kin gani ce nan da kai na datto ashe biki fita ba. Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Sister? Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu. Kuma na riga na zama late. Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci kin ji? To shikenan ba komai in Allah ya yarda. In ya tashi zan bashi. Na gode. Me ke damun ki ne? Wallahi kaina ne yake min ciwo haka. Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani kin ji? Insha Allah. Sai kin dawo. Hasina gaida gida. Yawwa ba zan ma dade ba yau insha Allah da wuri zan dawo. Ke me yake damun ki? Ki min bayani in fahimta gaba ɗaya kin canza kin tashi daga bishirar da na sani. Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na ɗige da wuta. Ana zaton wuta a makera sai gashi an same ta a masaka. Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba. Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san bana son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin bakar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan irin bautar da nake wannan musakin yara. Kuma gashi ba yi na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi. Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya bace ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron ke tada hankalinki har kike zubar da kwalla. Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa. To ya kike son Hasina? Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sai Mahmud yana mutuwa. To dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ki kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki. Tunda ba shi da wasu 'yan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu. Ya tafi. Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata ta ina za mu soma. Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni. Gaskiya ne, na gode ƙawata. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Amin. Kai. Kin san hana ɗan ji sanyi. Sosai na san zaki ji. Gaskiya zuwan ki alheri ne. To ka gaya mu yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina har ma da shi yaron. Na fahimce ki dokta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa. Baka da matsala dokta. Ko nawa ne ake bukata? Ka gaya mini me ake bukata yanzu? Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje. At least ana bukata kamar miliyan 2.5. Yes. I know doctor. Kuma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry. Lela, ya jikin Mahmud din? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba. Ba sauki.
Mahmud? Thank you, God. Mahmud? Doctor, yana ga hankalin shi ya tashi. Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata uku. A bi shi yadda ya dace. In Allah ya the next 3 months you'll be alright. Allah ya sa bashi mu karasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa doctor. Mahmud, don't worry. Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you. Wa alaikum salam. San da zuwa. Assalamu alaikum. Hello Hasina. Ashe da ma yaudara ta kika yi. Kika sa na zuba wa yaron nan guba abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya kara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu na tuma musu da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Ni za ki gaya mu? Bishira. Dana Mahmud za ki kashe?